kuma da subscribe ta YouTube channel ɗin mai suna Lawal M Zafa. So ya zamo kamar mafarki rawan tun farko, ina tunani kin sakan mari kin ɗaura zuciyata, kin sakan majanyi kin janye zuciyata, ki so wani yadda na soki da ƙwaƙwalwar ke ta tunani. So ya zamo kamar mafarki rayuwata babu sukuni, so hakan yake kin shige zuciya, sanya raki kula da nisa ba san ki raki. Assalamu alaikum jama'a, sunana Lawal M Zafafa. Wasu sun sanni wasu ba sanni ba. Dan Allah ku mun subscribe ta YouTube channel ina mai suna Lawal M Zafafa TV. Ana tare na nan da sababbin album ina kamar haka. Sababbin bidiyon mu da waƙoƙin mu suna nan zuwa, mun gode.